Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon. Sa'annan barkanku da ziyartar shafi na. In wani farkon zuwan ga shafin nawa mai suna Kwalauta, yana baka shawara ka nemo ƙasa gurin da ga alamar subscribe ɗin nan ka taɓa shi, sa'annan ka danna ma alamar ƙararrawa. Saboda wannan shine matuƙar mutum yake tunanin zaka yi a online ɗinka gabaki ɗaya na yau kenan. Saboda in har ka danna wannan abin, wannan shafin nawa ina kawo hanyoyi da yawa na samun kuɗi wallahi, saboda kuma haka ina kawo dabaru da yawoyi nan da zaka gyara abubuwa da suka shafi technology ɗinka da cryptocurrency da forex trading da dai abubuwa da yawa zaka iya samun kuɗi wallahi. Zaka yi sa nake baka shawara da ka danna alamar subscribe ɗin nan, sa'annan ka danna mana ƙaramin ƙararrawa saboda shine zai bamu dama. Dama kamar yadda muka sani nan gwaran shine inda za mu shiga mi login mi buɗe telegram kenan, ma'ana mi login telegram ɗinmu. Kamar yadda muke dama as usual, da farko za mu zo gwaran nan mu zaɓi country ɗinmu ko za mu zo guraren nan mu zaɓi country ɗin, bari kawai in search zaɓi Nigeria, sai mu zo guraren nan sai mu saka number wayan da za mu yi amfani da shi. Kamar bari in ba ku misali, haka daman as usual muke yi ko. To bayan mun saka daman issue ɗin da muke finding shine a nan gwaran ne issue ɗin da muke finding shine bayan mun saka sai mu danna wannan abin mun taɓa sai suke turo mana code, shine issue ɗin da muke finding. To yanzu zan nuna muku yadda za ku solving wannan issue ɗin. First of all za mu fita daga ciki sai mu shiga, mu fita daga telegram ɗin sai mu nemo settings na wayar mu taɓa shi. Bayan mun shiga settings na wayar mu, abin da za mu yi shine za mu tafi, ya danganta da kowane irin wayoyi ne, don haka zan ba da hanyoyi guda biyu da za ku iya bi ku wannan ɗin ku duba ku goge wannan abin. Hanyoyi guda biyu, ya kamata ka bi kowanne saboda ba wai zama a ce irin wayan ka ba shine irin wannan wayan. Abin da zamu farko shine zamu tafi gurin wannan apps ɗin, wannan inda aro na ke yawo zamu taɓa shi. Bayan mun taɓa wannan apps ɗin, kuna gani yana buɗewa applications na wayan mu. Wasu wayan kuma za ku ga sun ba apps bane, wasu app management ne a guraren. To duka dai zamu tafi, to a nan guraren zamu nemo telegram. Nan guraren zamu nemo telegram. Na telegram yake. To kun ga telegram gashi nan dai kamar yadda kuke gani, zamu taɓa telegram. Zamu taɓa telegram, zamu zo guraren da kuke gani ga storage, ga data usage, ga waye. Sai mu taɓa storage ɗin nan. Bayan mun taɓa storage ɗin nan, kamar yadda kuke gani a nan guraren akwai manage space, akwai clear caches kamar yadda kuke gani, ga clear caches da manage space. To wannan clear caches ɗin, wannan na ƙasan nan, wannan wanda aro na ke yawo akan shi ɗin nan, shine zamu taɓa. Bayan mun taɓa shi, ku goge shi, ku tabbatar kun taɓa shi duka wa'innan sun dawo 0 ɗin nan guraren. To bayan kun taɓa shi sai ku fita. Kuna fita sai ku dawo telegram ɗinku sai ku ƙara yin login. Firstly bayan kun taɓa wannan abin, bayan kun taɓa nan ɗin kun goge, to abin da za ku yi next shine sai ku yi rebooting ɗin wayanku. Na san kun san yadda ake rebooting waya. Kamar yanzu haka na taɓa, to wannan na farkon nan restart ɗin nan shi za ku taɓa ku rebooting ɗin wayanku. Kamar yadda kuke gani, bayan kun yi rebooting ɗin wayanku sai tana kawowa sai ku je guraren ku koma. Kuna komawa ku taɓa wannan abin, to insha Allah za su turo muku. Amma kuma bayan akwai wanda wayoyinsu ba irin settings ɗinsu ba irin wannan ba, za su zo kawai kan applications ɗin telegram ɗin su taɓa su yi haka. Bayan sun taɓa sai su taɓa guraren nan, gurin application details ɗin nan. Kuma kamar yadda kuke gani direct gashi nan ya kawo. Still za ku zo shi ma ku goge caches ɗin nan kamar yadda na muku na ɗazu. To hanya na biyu kuma shine, bari in nuna muku hanya na biyu in wannan bai aiki ba. Kuma shine saboda shi na san yawanci ma ya fi muhimmanci saboda wasu da yawa wannan suka fi amfani da shi kuma ya fi aiki. To abin da za ku shi za ku je Play Store na wayanku. Bari in ba ku misali, mu je Play Store. Bayan mun je Play Store na wayanmu sai mu tafi gurin search bar, mu rotating zuwa search bar. Sai mu je gurin search bar, sai mu rubuta telegram sai mu sa X, wannan kenan na ƙasan nan mu taɓa shi. Bayan mun taɓa telegram X, kamar yadda kuke gani akwai telegram gashi nan wanda na riga na install din shi already. Sa'annan akwai telegram X na farkon nan mai baƙin za mu taɓa. Bayan mun taɓa sai mu zo ku taɓa alamar install ɗin nan. Bayan kun taɓa alamar install, kun yi install ɗin telegram X ɗin, ku soke telegram X ɗin a wayanku. Sai ku shiga, bayan kun shiga sai ku dawo kan wayanku. Bayan kun dawo za ku zo ku yi rotating zuwa telegram kamar haka. Sai telegram X ɗin sai ku saka number ku, saka kamar bari in ba ku misali. Daman shine ko, bayan kun saka sai ku taɓa wannan ɗin. To kuna taɓawa
kuna zuwa za su tura muku code zuwa Telegram X ɗin. Amma kuma shi problem Telegram X ɗin nan shi ne, shi Telegram X ɗin nan shi ba za ka iya mining a ciki ba. Kuma na san yawancin masu kallon bidiyo nan dama suna da su Telegram ɗin su ne saboda mining. Sannan kuma shi Telegram X ɗin nan ba za a iya mining ba. Amma kuma yawanci da yawan abin da ya sa wasu da yawan ma matsalar shi ne sun sai da waya ba su yi logout ɗin Telegram ba. To ya kamata a ce in dai har mutum zai sai da waya ku riƙe wannan abin a zuciyanku. In mutum zai sai da waya rinƙa yin login ɗin, rinƙa yin logout ɗin Telegram ɗin shi in har ya sai da wayan shi. In zai canza waya ko kuma wani abu sai dai idan ta samu matsala. To abin da za ku shi ne bayan kun yi Telegram X ɗin nan sun turo muku code, za su turo muku code sai ku koma asalin Telegram na wayanku wannan ɗin kenan. Sai ku je ku ƙara yin login, ku ƙara saka lambobinku a nan ɗin, ku ƙara yin login. Bayan kun yi login, dama already idan kai login shi wancan Telegram X ɗin ba su da matsalar turo code, dama ne suke da matsalar turo code, su wancan ba su da matsala. To za a tura muku kuɗin zuwa Telegram X ɗinku. Za ku koma Telegram X ɗinku sai ku ɗauko wannan code ɗin. Bayan ku ɗauko wannan code ɗin a Telegram X ɗinku sa'an nan sai ku dawo da shi wannan Telegram ɗin sai ku zuba wannan code ɗin a wannan Telegram ɗin. To insha Allah wa'innan process ɗin guda biyu in Allah ya da a cikin guda biyun nan ba za a rasa wanda zai aiki ba. Dan haka yana da matuƙar muhimmanci ku bi wa'innan abubuwa. In dai har kuka bi yanda na yi insha Allah zai muku amfani. Dan haka ku yi liking wannan bidiyon sa'an nan ku yi sharing, ku yi subscribing channel ɗinmu in ba ku yi ba. Na gode sai mu haɗu a bidiyo na gaba.